godiya ta tabbata ga Allah mai jibintar lamarin bayi salihai, Allah ka samu na cikin su. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban halitta farin jaka da annabi Muhammad da sahabbansa nagartattu da iyalan gidansa tsarkaka daɗa ɗakin kaka, aka duk waɗanda suka bi su da kyautayi da kyautatawa har zuwa ranar tsayuwa gaba ga Allah. Amin. Yan uwa masu girma, la'akari da yanayi na ruwa na wannan ni'ima mai albarka, ga a taƙaice fassarar kuɗubata daga larabci zuwa hausa kamar da kuka saba a wannan wuri mai albarka. Har wa yau dai muna tare da wasu daga cikin darussa lesson na hijiran manzon Allah daga Makka zuwa Madina. Hijira babban lamari. Zaman musulmi na Umar ya muku wannan. Sai da ya nemi shawara. A ba da shawara ana son a samu kamar diwani abar da suka shafi tarihi. Ɗaya ce ni yana gani a rubuta tarihin nan kalandar nan a gina ta bisa la'akari da ran da aka haifi annabi. Aka ce to an yi shawara don musulmi na Umar aka aje shawararsa. Ɗaya ce ni ko ina gani a gina wannan kalanda bisa la'akari da ran da aka aiko shi a matsayin sanan an ji zauna. Ɗaya ce ni ko ina gani a yi la'akari da wannan kalanda bisa ran da ya bar duniya an ji. Ɗaya ce ni ko ina gani a gina wannan kalanda bisa la'akari da ranar da aka yi fatan maka. Shawari hudu duk ba ɗauke su ba. Ɗaya sai ce ni ko ina gani a gina wannan kalanda bisa la'akari da ranar da ya bar Makka zuwa Madina, dan daga nan Allah ya buɗe nasara da hijira da cin kasashe saboda musulunci. Shikenan wasa da kalandar hijira wato mutum na bata maka salon. In na bature wanda ke ɗauke da watanni sunayen gumaka, January gunki na sha faɗa, January sunansa Janus gunki, February gunki ne sunansa Febros, March gunki ne sunansa Martius, suna kiransa the god of war, Allahn yaƙi abin girkawa. April sunan yanayi ne, daga nan suka kirkiri da April Fool, Aprilis. May sunan gunki ne, gunka ce mace, sunanta Ma'i, M-A', suna kiranta wai Allahu Akbar, gunka ce mace, ita ce matar Allah. Hasba qawli. June kuma, June, sunan shi Juno. Juno haka suka kira ta ita. The wife, the sister, the co-equal of the greatest God. Su muka haddace su, kuma haddace nan. July kuma sunan sarki ne mushriki, Julius Caesar. Asalin sunan watan sunansa ne, wato ainihin Sextilis. Shi ne wata na biyar, amma na bakwai bane. Don ka san da wannan da kyau. Wata na takwas, August sunan shi Augustus, sunan sarki ne Emperor Augustus. Sunansa Kindlis, asalin watan. September waɗannan ba sunan lissafi. Su muka haddace. Sek na nufin bakwai. September asali watan bakwai. Don ko da Faransanci sek na nufin bakwai. Sek da Faransanci. Haka ne? To, amma muna watannin lokacin da Allah ce inna iddata shuri inna Allah ina nufin January. February yake nufi. Bai maka san su. Ba abin kunya ba? Baka san Muharram ba. Baka san Safar ba. Baka iya faɗin su gaba ɗaya. Amma na baturan kana faɗa kana lumshe ido saboda albashi ba. Allahu musta'an. Ya zan bar shehun asil, mu'arrakh, mu'assal. Saboda tarihi na musulunci ba abu ne abun wasa. To kun ji a takaice tarihin ma asalin kalanda. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune a Makka, mala'ika Jibril ya zo masa ya ce kafiran Makka fa sun shi da za su yi maka aika kisa. Sun zauna ne a gidan wani mutum kamar shi ne majalisar tattaunawa ta su. Darun Nato, gidan Abdullahi ibn Jada'a, al-Barlaman Qurashi, a larabci ibn Zaman. Suka ce kawai ku ɗaure shi, ko suka ce ku kashe shi, suka ce ku kore shi da gari. Sai Allah ya sauka da bayani ya ce ga abin da suka yi. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru li yuthbituka, ai li su ɗaure ka, kar ka sake zuwa. Aw yaqtulu, ko su kashe ka. Aw na yukhrijuka, su fitta kai da kai.
sai Allah ce wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Suna makirci da tubu, Allah na musu raddi. Allah shi fi kowa raddi na kullum masu munin sharri. Aka ce kawai kwana gidan. Manzo Allah ya bar wani gidan shi a wani gidan. Yi je gidan sai na Abubakar. Cikin daren suka bar gari ranar Alhamis. Sai na Abubakar Siddiq ya bada dabbobi guda biyu. Sai da ya ce ya manzo Allah sadaka ina tare da kai. Ya ce na'am, to ku bi. Mutum tare da dabbobi biyu. An ce sai da ya kiwata su wajen kwana bakwai. Ya ɗauko yaron shi Amiru ibn Fuhaira. Suka ɗauki wani yaro kafiri Abdullah ibn Durayqat al-Laythi. Shi musu jagoranci. Abun mamaki ibn al-Urayqat yana kafiri mushriki zai je Makka ya zo manzo Allah da labari bai ci amana. Yana kuma kafiri. Suka ce har Madina. Kwana uku a kogon Hira, afwan kogon Sau. Malamai na cewa sai na Abubakar sai da ya dauki kafarsa ya danne wani rami a kogon. A sha ko maciji. Na gamsu da cizon macijin misalin da ya taɓa Muhammadu Rasulullah. Malam kana da ƙauna irin wannan? So ake taɓa wa? Ya Allah. Malam gumi ya dinga tsanto masa. Allah ce me fa nace ya fa ga abin da ya faru. Yana shafa wurin ka allam yulda ba abin da ya faru. Amma kissar da ake yi kuciya ta yi kaza kaza wannan bata inganta ba. Kuciya ta yi sheƙa ta yi kaza ta lafiya masu. Sun dai zo ba su ga manzo Allah. Wake kwanci a garin Sayyidina Ali. Yace ya Ali dauki bargona wannan ainin kore din ka lulluba. Ga ajiyar su ka ba su. Za ka sha mamaki. Ba su imani da shi ba, amma ba sa kai ajiyar kuɗi kuma sai wuri shi. Abu Jahl ba zai ba Abu da ce mugu ne ɓarawa guda ba. Ba su yi kai ba. To yasa ba ku yi imani ba? Ba su yi imani ba. Ya ce game da musu kayansu. Haka manzon Allah ya wuce. Ya ɗibi ƙasa ya zuba a kansu. Suna bacci. Abu Jahl a lokacin zaman sai da ya ce kun ga in za ku tattauna game da Muhammad ina ba ku shawara. Ku ringa yin kuskus yana da wani ubangiji duk abin da sai ya gaya masa. Ku ɓoye. Allah ya ce wa asirru qawlakum aw isharu bihi innahu alimun. Kaga ya zama bolo ko boshoro ke. Suna cikin wannan kogo mai albarka. Ba za mu manta tarihi ba zai manta da saurayi Sayyidina Abdullahi dan Sayyidina Abubakar. Shi ke kawo abinci. Shi san dabarar da yake kada gane ina. Nana Asma ta za a manta da ita. Nana Ummu Salama ita za ta yi hijira suka ki. Ita wallahi ba za ta tafi ba. Kafin annabi bar gari. Mijinta Abu Salama shi al-Asadi daga Banu Asad. Ita kuma Ummu Salama Makhzumiyya ce. Kabila su Abu Jahl. Sai suka ce kai Abu Salama ka tafi garin Muhammad. Wanda da ya baka da aure ba za ka je. Suka kwace masa matarsa. Sai Banu Asad dangin mijinta suka ce to ai kuma kwace masa matar kwace mana da aji kan. Suka ce ma aji kan. Suka yi rigima kan yaro, suka ja, suka balle masa. Haka mukan da tarihi. Ummu Salama ta kan ta dinga kuka a jikin dutsen Safa. Cikin kafaran ɗaya ce to sai mata. Malam tarihi ne mai cike da albarka. Amma da yake ba lokaci bane mai tsayi sun dai zauna cikin kogo kwana uku suka fita. Suna fita sai wani gindin dutse suka zauna. Ibn Ishaq al-mu'arrikh al-shahir al-madani sai Imam Malik Allah ji kansu gaba daya sai dai ambaci kauyuka ɗaiɗai guda 20 da suka wuce. Kamar kai ne zaka tashi daga Kano zuwa Maiduguri zaka wuce kauyuka na misali da yawa. To sai wani cikin kafiran Makka sai ya hango shi. Yana zuwa sai ba da labari. To a lokacin ne Qurayshawa suka ce duk wanda ya kamo Muhammad yana raye ko yana mace rago mai dai. So ji sai ta aiko zan yana. Sai ya fadda ba mai cin kai ba Muhammad ko gari ba. Saboda kar a yi gasa da shi wajen cin wannan kyauta. Wani fasa.
an gane ko sai shi gida ce da ke ba da cikin ya ɗauki dabbar su malam sai kama so uku yana yankin kama manzon Allah wane shi ya ce a karo na uku na zo na ji yana karanta littafin da aka sauka mai amma sai dabba ta shiga cikin ƙasa fasahat akdam ta tuntsura da ni sai na tiku tim a ƙasa so uku daga ne san ba sarki sai Allah ce wannan mutumin yana samun agaji daga ubangiji ya ce na sallama amma ka yi alƙawari ya rasu saraka ya musulunta karshe annabi aswira na sarakunan kuma ya koma da ba a nusar sallan babu kuma nawa babu rakuma ɗaya amma yadda ce tun da ya musulunta daga baya a taƙaice ke kuma akwai abu har yanzu guda uku farko ƙoƙarin kare sahabbai daga matsala ka gana na ramlatu yar abu sufiya tun kafin a yi hijiran madina ai kaga an tura ta ne habasha da mijinta shi ne wa ubaydullah ibn jahsh amma da ya can sai ya ridda ya zama kirista in kana jin ummu habiba rashin hankali annabi ya aiko cewa zai aure ta aka yi auren a can habasha wasu su daga nan habasha suka zarce madina wasu dama mutanen madina wajen so uku suna zuwa ko fiye da haka su lera kuma su ga annabi sallallahu alaihi wasallam bai iso ba sai a karo na wajen nawa tukun wani bai hude ya hango ci ga mutumin naku ya jattu aka suka wansu da kwarkwata har da ƙazunzuminsu suka tunkari wani yara suna waƙar da bata inganta a wannan lokacin aka faɗi bala albadru an na karanta da su malaman tarihi sun tabbatar ba a wannan lokacin ba ne saboda dalili geography domin bala albadru alaina min tarihi sinatul wada ba hanyar maka madina yana take da maka kudu in ka bar maka za ka maka arewa za ka yi daga madina za ka yi maka kudu za ka yi shi yasa ainihin mutanen madina alƙiblar su kudu suke suna kallon bangaren kuba ne a rafta mu muna kallon gabas yi dalilin geography ko haka malamai sun tabbatar geographically wannan waka ba lokacin ba dama ka ce ma an faɗa lokacin yakin tafi dan a wannan bangare suka tarbi manzon Allah suna gogoriyo annabi fara sauka a unguwar Banu Salim ibn Auf anan kuma nan ya fara sallar juma'a yana sauka kuma ya fara gina masallaci sallar suka tarbe shi wanda ya fara bashi masauki shine Kulthum ibn Hind ba Abu Ayyuba bane Abu Ayyuba sai da yaje cikin Madina tukun ya bashi masauki wanda ya fara bashi masauki a ainihin Quba ne Quba kuma kusan mil biyu ne tsakaninsa da ainihin Madina kusan kilomita kace ko kama da a nan ya zauna gidan Kulthum mutum ne dattijo ya ba shekara 70 bayan shekara biyu biyar ya kuma zauna yana karban baki in ka so ka ce a waiting room na Sa'd ibn Khaytham in ka je Madina a yau akwai Sa'd ibn Khaytham a secondary school tizkari wannan abin kore a ture amurmure tarihin annabi sallallahu alaihi wasallam da ya sauka Quba mutane suna zuwa sai suka ce Abubakar ya fi shi tsufa annabi ya fi shi kuruciya tare da annabi ya girme shi da shekara biyu wasu ta ce uku la biyu ne lakin da kan nabiyu ashabba wa kana Abubakar shakha wa ashakha in sahha ta'bir ku duba har su kan ce waye wannan ne sai su fara gaida Abubakar ce la ga annabi Allah ko gaishe la ilaha illa ya kwana uku ko hudu a nan wurin ran juma'a sai ya wuce zai shiga Madina sai kauyawan da ke wannan unguwa in ka je ko da Allah ka bi wannan hanya ana kiransa wadi ranuna kabilu kawai suka ce ya manzo Allah ka za ka yi mana sallah sai ya sallar juma'a har yanzu masallacin nan da farin fenti ana kiransa masjidul juma'a mai cike da tarihi kuma yana sauka Madina mai fare inda masallaci filin masallacin na yara ne marayu guda biyu suka ce manzo Allah mun ba ka ta ce a ba na so kudi zan ba da shi kuma aka fara aikin
yana ɗaukar tubali. Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah fansir al-ansari wal muhajira sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lalle musan tarihin mu a takaice a dunkule a ture kenan. Allah ya ƙara musulunci da baka, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Ya Allah, wannan damina da ke sauka, Allah ka saka wannan alkhairi gare mu ya rabbal alamin. Ya Allah, ka haɓaka imani marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya ƙara musu lafiya cikin alheri. Waɗanda suka riga mu zuwa ga Allah da imani, Allah ka ji kansu. Ya Allah, wannan annoba ta cuta, Allah ka kore mana ita. Ya Allah, matsalar tsaro a wannan yanki namu, Allah kai mana maganin ta. Ya Allah, ka haɓaka tattalin arzikinmu, ka kyautata tarbiyyar ƴaƴanmu, ka tsare mu da mabugunta duk inda suke yarda. Cikin gida da waje ya rabbal alamin. Ya Allah, ka daga addininka, ka sa mu zama to daga addininka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلوا وسلموا على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وقوموا إلى